danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa da a cikin Basarakiya. C1 producer. Yau da labari gobe ma da labari, ƙauna bayanan so za su zuwa kan tsari. ƙauna Akwai wacce nake ta so cikin buri, ƙauna cikin ruhi santana ta tasiri. ƙauna Garin daɗi wai ashe yana nesa, ƙauna ki dawo kusa ban zumar ki in lasa. ƙauna Na kalle ki idaniya ta takosa, kina zuciya kin shige ta kin nausa. na daɗe a cikin zuciya da begenka, Ƙauna, a koyaushe sai na kalli hotonka, ƙauna, da shauƙin da nake shiga ta kewarka, ƙauna, kamar mashi san kake yi min suka, ƙauna, cikar buri ne idan na same ka, ƙauna. na kan samu nutsuwa idan na raɓe ka ƙauna. Gobe ma da labari, Jibi ma da labari. Ki taɗi sanda duka makai arba, cikin fara'a wacce ban misalta ba. Da an ganmu a tabbatar akwai hubba, da alƙibla ɗaya muka hautar ba. Muna sahu na masoya, juna muke wa biyayya. Kyale masu hamayya a zo cikin dasa baya ta so. ashe